Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci, sannan kuma a cikin channel ɗin namu na SD Chat, channel wanda yake kawo muku dukkan wasu abubuwa da suka shafi tweet na WhatsApp, Facebook, Instagram da kuma ɓoyayyen abubuwa da ba kowa ya sani ba game da Android. A yau abin da muka zo muku da shi shine yadda za a nuna ma yadda za ka tura wa wani mutum WhatsApp message ba tare da shi kai saving numbansa a cikin wayarka ba. Kamar yadda muka sani, shi WhatsApp application ne da yake tattare da aiki amfani da namban mutane. Sai kana da namban ka za ka yi WhatsApp, shi ma da namban sai zai. Don haka sai kana da namban shi kuma ka yi saving nata akan wayarka, sannan za ka iya yi mai magana a WhatsApp. To a cikin wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ka iya yi wa mutum magana a WhatsApp ba tare da sai ka yi saving numbansa a wayanka ba. Wani lokacin zai iya kasancewa magana za ka yi mutum ta lokaci ɗaya, ba lallai ka sake mai ba. Don haka idan ka yi saving numbansa na farko sai ka ɓata lokaci wurin saving, sannan kuma watakila kwantar ɗinka ma sun cika sai ka goge wani za ka sa shi, da dai sauran irin wannan matsalolin da duk za ka ga cewa ba daɗi. To cikin wannan hanyar cikin sauƙi za ka yi masa magana ta WhatsApp, sannan kuma ku ci gaba tattaunawa. Daga baya in ka ga dama za ka iya saving number nasa. Ku ci gaba da bibiyar mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda za ka gudanar da wannan process. Da farko, bayan ka samu number wanda kake so ka yi wa magana a WhatsApp din, sannan kuma ka tabbatar cewa yana yin WhatsApp, sannan kuma akwai data connection a wayarka, wato ka buɗe data kana da data, to directly sai ka tafi ɗaya daga cikin social apps da yake wayanka: Facebook, WhatsApp, Messenger, Instagram ko kuma wata browser, misali Opera Chrome ko wata browser ta wayanka. To amma a shawarce ka yi amfani da WhatsApp, shine wanda kana yi directly ba sai ta je wani satin ba, za ta amfani da WhatsApp din ta dawo ma da pejin da za ka yi masa wannan din. Amma idan ka yi amfani da wasu social apps kamar irin su Facebook, sai ya yi amfani da browser ta asalin kan Facebook ko watan browser din, ya yi satin ya nuna ma wani peji, sannan kai allowing, sannan zai directing ɗinka cikin WhatsApp ɗin kai mai magana. Don haka yanzu ni ma zan je kan WhatsApp ina direct. To yayin da ka shiga, sai ka samu wani waje, misali ko wani inda dai ba wani abu ba, sai ka je wajen rubutu, sai ka sa da farko za ka fara sa HTTPS, sai ka je ka samu wannan colon din guda biyu, sai ka danna su, sannan kuma sai ka danna wannan stroke din nan ko slash, sai ka danna shi sau biyu, sannan sai ka dawo sai ka rubuta wa.me, sai ka sake danna wannan slash din, sannan sai ka rubuta country code na ƙasarka. Don haka bara in rubuta country code na Najeriya, wato 234. To sai ka zo ka sa number wanda kake so ka yi wa magana ta WhatsApp. Da farko ba sai ka fara sa wannan ziran nashi ta farko ba, kawai directly za ka je kan asalin number ne, sai ka sa ka cire wannan ziran ta farko. Sai ka tura. Inda har message din ya gama shiga gaba daya, sai ka yi clicking akan link din. Wannan kamar rubuta da ke kai creating link ne wanda zai directing ɗinka zuwa pejin da zaka rubuta mai WhatsApp message. To yana gama login, kawai sai ka yi clicking akan link din. To in ku duba gashi nan yana searching. To kun gani yana gama searching, gashi nan ya nuna mun pejin wanda nake so in yi wa magana din. Kawai sai in rubuta mai message ɗinsa, duk abin da na ga dama kawai in tura mai. To wannan kenan, wannan shine hanya mafi sauki da zaka tura mutum WhatsApp message ba tare da sai kai saving number sa ta cikin kwatarka ba. Daga nan ya shiga cikin jirin WhatsApp wanda kuka taɓa yin magana da shi kenan. Za ku ci gaba da yin chatting da shi, in dai har kai ba ka open chat ɗinka to ba zai bata ba. In ka ga dama kuma za ka yi amfani da wannan damar ka yi saving number nasa, ku ci gaba da magana. In kuma ka ga dama ba sai ka yi ba. Wannan kenan, ina fata yan uwa sun fuskanta, sannan dan Allah wanda bai fuskanta ba ya yi mana magana a comment, insha Allah za mu ba shi amsa. Sannan
muna maraba da duk wanda zai kawo wani feedback, ma'ana wani abu da ya kamata mu gyara. Insha Allah za mu gyara. Mun gode da ziyartar wannan channel namu, da fatan za su daure su danna subscribe. Shi wannan subscribe ba kuɗi ake biya ba, kyauta ne. Za ka gan shi yana ja alamar subscribe, idan ka danna shi zai koma yellow, sannan kuma daga can sama an sa alamar ƙararrawa, sai ka yi clicking akan ta. Ita ce za ta ba da dama duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo ka dinga ganin sa. Ina fatan yan za su daure su danna subscribe ɗin nan waɗanda ba su taɓa yi ba, sannan kuma ku yi share ga abokanku don su ma su ƙaru. Kada dai ku manta na ma ku danna like, domin shine zai ba mu ƙarfin gwiwa kuma mu san cewa kuna tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai an jima.